wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, muna gode mishi, muna neman taimako a gare shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi, ba mai badar da shi, wanda Allah ya kaddara mishi bata, baka samun wani makusanci ko masoyi, ballantana mai kawo dauki da zai agaza mishi ya shiryar da shi. Mun yarda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin hadaka. Zuciyarmu na amincewa da haka, bakunanmu na maimaita haka, gabbanmu na aikata shaida akan haka. Kuma mun amince cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama dan aikin Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya dora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafikai da algungumai da marasa gaskiya da masu kashe mutane ba su so haka ba. Yan uwa, yau za mu yi magana ne akan layya, wanda da dama daga cikin mutane sun kintsa ko suna shirye-shiryen kintsawa domin yanka rago na layya. Abinda muke so mu kalla akan haka shine yanda tarihin layya yake, da kuma mahimmancin yanka shedanin da ke cikin zuciyarka kafin ka yanka rago. Allah tabaraka wataala ya kaddara bayin Allah su yi layya. Amma in ka lura da layya, tana da alaka da abin da ake kira sadaukarwa. Menene sadaukarwa? Sadaukarwa shine ka bada wani abu ba tare da ka nemi riba a kan shi ba, don neman yadda ko don neman kusanci. Irin wannan ya faru lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta Annabi Adam da 'ya'ya, wanda ya fara neman kusancin Allah su ne 'ya'yan Annabi Adamu guda biyu, waɗanda ake kiransu Habila da Kabila. Shi Habila shi ne ya ga ya kamata ya bada rago, Kabila kuma manomi ne, shi kuma ya bada amfanin gona. Amma shi Habila ya yi da zuciya, shi kuma wannan ya yi da gaba, kawai ya ɗauka ya bayar. Kuma a wancan lokaci ba a jira wai sai gobe sannan ka ga sakamako, yattin kyace. Kana ba da sadaka yanzu nan za ka gane an karɓa ko ba a karɓa ba. Suna bayarwa sai wuta daga sama ta zo ta ɗauke ragon Habila, wanda yake nuna cewa an karɓi aikin shi. Shi kuma wannan aka bar mishi amfanin gonan shi a gaban shi, ya san yanda zai yi da shi, Allah baya so. Wallahi da a ce za a dawo wannan tsarin, ragunan da za su yi kwantai a garin nan, wallahi suna da yawa. To amma Allah ya taimake mu, ba a kan wannan tsarin, saboda haka sai mutane su bata a rububi. Sai shi wanda ba a karɓi nashi ba ya kalli ɗan uwansa ya ce, to wallahi sai na kashe ka, tunda abin tsiya ne, a karɓi naka ba a karɓi nawa ba. Shi kuma sai ya ce, to ai ka ga abin da ya sa ba za a karɓi naka ba kenan. Mummunar zuciya. Inna ma ya takabbalu Allahu minal muttaqina, ai Allah yana karɓa ne daga masu taƙawa. A shi kenan a tsadar ragon nan ka je ka sai rago mai tsada ba taƙawa, me ya amfani shi?
da yawa daman za su yanka ne wai dan ya nuna wa makocin shi shi ma ba wasa bane to kai fada ne tsakani da Allah ka zo ka rasa abin da zaka nuna aji da shi wai sai ragon layya wai kaga mutum fa da ya daura ragon kuma an jima sai ya fito yana wani haka sannan me rago abin da ake yi dan Allah me na wani nuna wa makota wai kai ma ka isa wani ma ragon nashi na sadaka ne sadaka kan sadaka Allah ya samu dace amma duk da haka ya damu makota so da ka ba a maganan takawa takawa ita ce za ta sa a karbi ragon naka bayan haka idan aka zo tarihin layya sai a ga kamar yadda aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Usama ibn Zaid ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace wai wannan layya ta menene ne sai yace sunnatu abikum Ibrahim ce tsarin babanku ne kwaikwayon babanku annabi Ibrahim ne sai yace to an haka ne to mu me za mu samu a ciki sai yace kowane gashi ɗaya za a rubuta maka kyakkyawan aiki kaga ashe sai kuma karkaje kuma kana cewa to a baka mai gashi da yawa mai nama da yawa da alaga ta wala to so da haka annabi Ibrahim shi abin da ya faru shine yana da mata matarsa uwar gida tun suna yara ya aure ta suka tsufa ya kai shekara 100 ita kuma wajen 80 da amma ba da to wata rana sun je Egypt sai aka bata ita aka bawa baiwa aka bata Hajara baiwa ga baiwa zancen yana da tsawo saboda akwai hadari nake yanyankewa da aka bata baiwa ita kuma sai ta zo ta ce to kai mai gida wannan baiwa ka enta ta ka aure ta ka taba ganin haka mace ta ce wa mijinta ga mata ka aura in kaga ta faɗa to akwai wani abu ba haka nan kawai ba ita ma ba haka kawai ta faɗa ba ta ga ya damu da san ɗa ita kuma tana zargin shi ne ba zai aihu ba ba ita ba amma ya za a yi a gwada ga mace nan auri ƴar ƙarama mu ga ko za ka aihu shi kuma Allah yana ruwan shi kawai ana bashi da ya aura cikau sai ciki shikenan kawai da ta ga ciki wasa ne gaske ne sai aka haihu sai ta ce to bari ga ma gaskiya ko ni ko su dole ne ka zabi ɗaya kawai shi kuma annabi Ibrahim yanzu ya zai yi ya ce uwar gida ta tafi a to ai shi ba irin ka bane ka san mu ne kawai tattare ki tafi din mana kuma ba dama yayi abin da yake so dole annabin Allah ne to sai Allah ya umarce shi dan a kashe wannan fitina ka ɗauki wannan jinjiri da babar shi ka kai su can cikin sahara ka ajiye su ya ɗauke su ya kawo su kwarin maka ba ruwa ba tsuro ba abinci ba mutum ba kowa ya ajiye su ya juya zai tafi ta ce ila aina ya sayidi kai mai gida ina zuwa bai ce mata komai ba za ka tafi ka ban mu a nan sai ya ɗaga kai ya ce eh to Allah ne ya ce ka ban mu a nan sai ya ɗaga kai ya ce eh ta ce to je ka in dai Allah ne ya ce ka bar mu a nan to ba zai cutar da mu ba to bayan ya koma sai zuciyar shi ta zama tana cike da tunanin ɗan shi ka suranta a ce ba ka taɓa aihuwa ba sai da ka shekara 100 a duniya ka samu ɗa kuma wai a ce ka ɗauki ɗan nan yana jinjiri ka je ka kai shi wato annabawa bayin Allah ne bayin Allah ne kai in kai ne ai sai dai a sake wahayi tsakani da Allah a ce wai ka kai ɗanka ka ajiye a jeji ai sai dai a sake wani sabon wahayi
ba ka kuke mana ba, aka gaya maka hukuncin Allah, ya ce malam a sake dubawa dai. Wai ta mai neman gwamna, bai ce malam a mana addu'a, ina neman gwamna. Malam ya ce to ya Allah, in alheri ne, ce dakata malam, kawai ka mana addu'a mu samu, ka wani ci wani alheri ne, ka taba ganin kujerar gwamnati da ba alheri ba. Allah ya sa mu ga lafiya. To so da haka sai Annabi Ibrahim yana tunanin ɗansa. To shi kuma Allah baya son a samu wani gurbi a zuciyar Annabi na ƙaunar wani abu ba Allah ba, musamman Annabi Ibrahim babba. To shine aka ce mar ya je ya dauki dan ya yanka, kuma ma ba a aiko mala'ika ba, sai aka nuna masa a cikin mafarki bayan yaron ya fa girma, ya kai amfani har ma ya zama shine jagora a wannan yankin, gurin ya rayu, sai aka ce je yanka shi. To shine in ka duba suratu Safati, Qur'ani sura ta 37 aya ta 102, zaka ga inda yace wato ya bunayyi falamma balaga ma'ahu sa'aya, daga farkon ayar kenan, lokacin da yaron ya kai yayi tafiya tare da shi, yayi aiki tare da shi, qala ya bunayyi, sai ya ce kai ɗana, inni ara fil manami, ni fa a mafarki na ga an ce anni azbahu, ka zan yanka ka, fanzur ma za ta ra. To ka duba ka ga me ya kamata kai yanzu da ɗanka ne, ya ce baba ka haukace, a ba wata ansa da zai baka da ya wuce wannan, ka ce ka yi mafarki za ka yanka ɗan zamanin nan, sai ya ce baba ka haukace. To sai ya ce ya abati if almatu umar, kai ɗana, kai babana, ka je ka aikata abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allahu minas sabirina, zaka same ni in Allah yadda cikin masu haƙuri. Falamma aslama, da suka miƙa wuya da ɗan da uban, uban ya yadda zai yanka ɗan, ɗan ya yadda a yanka shi, tunda bin Allah ne. To sai watallahu liljabin, sai ya kwantar da shi a abke goshinsa a ƙasa. Malamai suka ce ya yi haka ne don kar ya su haɗa ido ya ji tausayin shi. Wanadainahu an ya Ibrahim, sai kawai ya ji ana kira ana, kai Ibrahim, kad saddaqta ru'ya, haƙiƙa ka gaskata mafarki. Shikenan fafadnahu bidhabihin azim, sai muka fanshi wannan yaron da abin yanka mai girma. Wannan abin yanka, sai malamai suka ce wancan rago da Habila ya bayar wuta ta ɗauke, shi ne aka ajiye a aljanna don wannan rana, sai aka dawo da Annabi Ibrahim. Wannan ya nuna kenan idan ka ba wa Allah da zuciya ɗaya, to shi kuma Allah zai maida maka. Ai shi yasa ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce baya son naman naku, baya son jinin, ba abin da zai same shi, me Allah zai yi da namanka? Ka zo yanka, ka kalli ragon dan Allah, ka kalli ragon, me Allah zai yi da dan wannan ragon naka? Allah bai san nama, bai san jinin, amma me yake zuwa wajen shi? Taqawa. Sai malamai suka ce Annabi Ibrahim ya ba da abin da yake ya mallaka na ƙarshe don bin umarnin Allah. Annabi Ibrahim ya yanka san zuciyar shi, abin da zuciyar shi take so, ya cire, ya haƙura. Da haka idan ka zo layya, haka ake so, ƙiyayya, gaba, haushi, matsala, tashin hankali, fushi, hasada, ƙiyayya, rashin duk wani abu mara kyau, ka fara yanka shi kafin ka yanka rago. Wallahi da haka muke layya da an zauna lafiya.
da dai a ce kowa zai yanka rago ya tuna matsalolin da ke cikin zuciyar shi na rashin kirki ya yanka tukun da mun huta amma ka yanka rago ba ka yanka shedanin zuciyarka ba ai matsala tana nan har yanzu ba shi yasa kaga kasar komai matsalolin namu ne fa kaje an ce wai general fa general da a kasan nan aka ce general sai gaban talaka ya fadi to amma yanzu wai general aka tare a hanyar Abuja kuma aka kashe shi general fa kuma kaji wai a kasan nan wai garin kokuwar wai karban abincin yan gudun hijira mata masu ciki suka mutu haba da Allah to wai wace layya zamu yi ne ma ba gara mu tara kudaden ragunan din mu kai yan gudun hijira ba tunda suna jin yunwa har ana mutuwa a kokuwar abinci san kanmu yayi yawa Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a samu karshen matsalolin kasan nan dan matsalolin kullun karuwa suke da aka don Allah a idin nan wannan ma yasa in tunatar da ku cewa zamu yi idi anan in Allah ya yarda kuma zamu fi maida hankali ne akan matsalolin kasan mu mu yi addu'a tunda rana ce ta musamman mu maida hankali ba nan kadai ba duk inda za a yi idi don Allah a maida hankali wajen roƙon Allah matsalolin kasan nan Allah ka cire mana su matsalolin sun yi yawa tunda nake ban taɓa ganin an ce wai rago guda ɗaya 350 ba wai sai wannan shekara ka kalli rago a ce ma 100 dan kankani ba kuma an ce wai zaka hawo ka haye siratsi amma kuma a ce ma 100 kuma ka kalle shi wannan ko dan ka ma ba zai iya haiwa da shi siratsi ba balle kai Allah ya sa mu gama lafiya Allah ya zaunar da kasan mu lafiya Allah tabaraka wa ta'ala ya sa layyan nan da zamu yi duk ragon da muka yanka Allah ya yanka mana wani shedanin kasan nan a jiki wanda ya hana mu zaman lafiya wanda ya sa ƙasa ta dinga tsada wanda yake kawo mana duk mai kawo mana matsala Allah ya ubangiji ka yanka zuciyar shi ka cire matsalar mu samu zaman lafiya mu samu walwala mu samu alheri ƙasa ta yi kyau Allah tabaraka wa ta'ala ya muku albarka wanda ba shi da rago Allah ya bashi wanda yake da biyu ya daure ya ba wa makocin shi daya wanda yake da uku ya kawo ɗaya masallaci Alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu bihi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihi Allahu fala mudilla la wa man yudlilhu ta'ala fala hadiya la wa nashhadu an la ilaha illa Allah ta'ala wahdahu la sharika la ونشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فيا أحبتي في الله ها هو وقت الأضحية قد أتاكم فينبغي لنا بل يجب لنا أن نتحدث عن الأضحية ما معناها ما تاريخها كيف تصنع وما هي الأشياء المطلوبة لدى من يريد أن يضحي فنقول إن الأضحية تسمى قربانا لماذا؟ لأن من أصلها أن يتقرب الإنسان إلى ربه بإيتاء ذبيحة لله وإن التفتنا إلى تاريخها
نرى أنه يعود إلى أبني آدم ابني آدم اللذان قص لنا أمرهما القرآن عند قوله تعالى واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين دلت الآية أيها الأحباب على من شأن الأضحية أن تتبنى على أسس التقوى فإذا لم يكن هناك تقوى كما قال القرآن لن ينال الله دماء لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم فلذلك ينبغي علينا أن نؤسس تقوانا قبل أن نذبح ذبائحنا ويرجع أخيرا تاريخ أضحية إلى إبراهيم كما سأل صحابي النبي صلى الله عليه وسلم حيث قال له ما هذه الأضاحي فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سنة أبيكم إبراهيم فقال ما لنا فيها قال لكل شعرة حسنة دلت هذا الحديث على أنه يرجع إلى إبراهيم عليه السلام وذلك عندما أمر الله سبحانه وتعالى إبراهيم أن يذبح ابنه إسماعيل وذلك معنى قول الله سبحانه وتعالى فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم إنا كذلك نجزي المحسنين دل ما تسمعون أيها الأحباب على أنه يجب عليكم أن تكون لديكم نيات حسنة عند الذبح نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم ونسأله سبحانه وتعالى أن يسهل لنا أمر الأضاحي All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him. We believe in Him. We bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except Him subhanahu wa ta'ala. And Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, today we are going to look at sacrifice. Especially animal sacrifice during the period of Eid al-Adha. Sacrifice is the offering of material possessions or the lives of animals to a deity as an act of propitiation or worship. Evidence of ritual animal sacrifice has been seen at least since the beginning of history. Here we have to look at the history of the sons of Adam as given in the Quran. Allah subhanahu wa ta'ala said to Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, recite to them the history or the tale of the two sons of Adam. When one of them offered, when both of them offered a sacrifice, but it was accepted from the first one, and the other one
It was not accepted from him. And he said, I shall kill you. He said to the first one, I shall kill you. But he said to him, Allah subhanahu wa ta'ala accepts only from those who are pious, who have piety. From here, we tend to understand that piety is very fundamental, is vital in the conduct of sacrifice. And ulama also traced the history of Udhiyah back to Abraham alayhi salam, Ibrahim, the founder of the three major religions we have, according to history. Ibrahim was ordained by Allah subhanahu wa ta'ala to take his family to Valley of Mecca. At that time, there wasn't anybody there. Nothing was there. But he obeyed Allah subhanahu wa ta'ala and took his family there. And after some time, Allah subhanahu wa ta'ala noticed that there is a portion in the mind of Ibrahim alayhi salam, which was set aside for remembrance of his child Ismail. And Allah subhanahu wa ta'ala ordained Ibrahim to go back to that valley and slaughter his own son. On reaching there, Ibrahim called the attention of his child Ismail that this is what I have observed. I have seen in a vision that I will slaughter you. What is your own opinion? The child said to him, continue with what you are ordered to do. And inshallah, you are going to find me among the perseverance ones, those who persevere, those who are patient with Allah. Here we can see the importance of being patient with Allah subhanahu wa ta'ala. Let's accept what Allah subhanahu wa ta'ala had decreed for us. Look at the situation of our country. We have to be patient with Allah. But we have to do something as a matter of urgent. Because look at a general will be attacked on the way and killed some kilometers from the capital of the nation. This is annoying. In fact, this is challenging. We have to do something. That is why we will dedicate our prayers of the day of Eid to ask Allah for intervention in our security issues and other problems. And here we can learn a lesson. Ibrahim totally submitted to Allah subhanahu wa ta'ala, and Allah subhanahu wa ta'ala called him that you have fulfilled the vision, and therefore we are going to ransom your son with a great udhiyah. And Allah subhanahu wa ta'ala sent down a sheep for him to slaughter. Therefore, if you give your ram to Allah subhanahu wa ta'ala, Allah will give you something instead of it. Therefore, we have to do it with a full mind, with a good intention. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our ibadah. May Allah subhanahu wa ta'ala leave us alive to see the time of slaughtering the animals, and may He accept to us. Qumu ila salati.